Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Duk wata mace tana son mijinta ya rinƙa yi mata waɗannan abubuwa idan suna tare a kan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji jerin wasu abubuwa waɗanda mata suke son mazajensu suke yi musu su a yayin da suke kwanciyar jima'i. Akwai wasu abubuwa da damar gaske na faranta wa matarka rai da ba ka yi mata. Hakan na faruwa ne ko dai baka san su ba ko kuma baka damu da ka yi mata ba. Da akwai wasu abubuwa na musamman da mata suke buƙatar mazajensu suna yi musu su idan suna kwance, amma ba duka mace bace za ta iya fitowa sarari ta sanar da mijinta tana son hakan ba. Ga waɗannan abubuwan da duk wata mace za ta so mijinta yi mata su a kan gado kamar haka. Na farko, duk wata mace tana son tana kwance a jikin mijinta suna hira har lokacin bacci zai kwashe su, amma sai ka tarar mace na kwance a ɗaki, miji na zaune a falo, babu wata hira har barci ya kwashe su. Abokina, yi ƙoƙari ka kwatanta kwanciya da matarka tana jikinka, kana yi mata wasa da wani ɓangare na jikinta har sai ka ji ta soma yin bacci. Idan kana da abun yi sai ka tashi ka yi. Na biyu, kusan lokuta da dama muna yin magana akan yadda tausa yake da matuƙar tasiri wajen inganta soyayyar ma'aurata. Mata da yawa suna son mazajensu su rinƙa yi musu tausa a lokacin da suke kwance a kan gado domin cire mata gajiyarta da ta yini tana yin aiki. Tasiri da kuma tausa ke da shi baya ga fitar mata da gajiya, kana iya motsa mata sha'awarta ko da kuwa a farko ba ta da niyyar ta san mata. Don haka mu daure muna yi wa matanmu tausa akai-akai, saboda ba duk mace bace za ta fito fili ta faɗa wa mijinta tana buƙatar ya mata tausa ba. Domin ita mace muddin ba mijinta ne zai yi mata abu ba, ko ɗiyarta mace idan tana da ita, sai kuma ƙanwarta idan tana da ita. Amma shi namiji a irin nasa ikon zai iya zuwa gidan tausa a yi masa, ko namiji ko mace ce za ta yi masa ba zai damu ba, amma ita kuwa hakan ba zai yiwu ba. Na uku, wuya da kuma goshi wurare ne na musamman da mata suke buƙatan a sumbace su a wajen. Hakan yasa mata suke son jin mai gida ya sumbace ta, musamman a goshinta, a matsayin mu kwana lafiya. Mai gida, ya kamata ka gwada yi wa matarka hakan a yau ɗin nan ko gobe, kaga irin yadda za ta tashi da annashuwa da murna da kuma jin daɗi. Na huɗu, duk wata mace, zan ƙara maimaitawa, duk wata mace tana son ta ji tana bacci a jikin mijinta a rungume da ita, ko ita ta rungume shi suna yin bacci. Macen da mijinta ya saba yi mata da wannan kwanciyar, yin bulaguro ya jima ba nashi ba ne, domin ta daina yin bacci mai daɗi kenan har sai mijin ya dawo. Maza sai mu kiyaye wannan ɓangaren da madam take so. Na biyar, mata suna son mazajensu su ciyar da su wata cima na musamman a lokacin da ake kan gado kafin bacci. Ta zauna ka saka mata inibi, tufa, kankana, alawa ko wani zuma, kuna hira, tana shagwaba ya ishe ta, kai kuma kana cewa sai ta ci. Sai dai kash, ba duka maza suke yi wa matan nasu hakan ba. Su ma matan ba duka bane suke iya buɗe baki su ce wa mazajensu suna son hakan ba. Kada ka ɗauka ita jima'i kawai take so da zaran ta hau gado da mijinta. Irin waɗannan abubuwan ga mata masu son ganin soyayyar mazansu
sun fi damuwa da irin waɗannan abubuwan fiye da jima'i. Da fatan maza za mu daure mu ɗauki wasu daga cikin waɗannan abubuwa domin faranta wa matanmu rai. Ka tuna fa ita mace banda kai ɗin nan babu wani namiji daban da zai iya ko ya halasta ya mata waɗannan abubuwan, dole sai kai. Kai kuma ƙila kana da wasu matan banda ita, ko wata can da kake yi mata hakan ko lada babu. Da fatan za a faɗaka. Allah ya datar da mu, amin.